Ni dai na san cewar Allah ne ya halicce ni kuma babu wanda ya isa ya halicci mutum in ba Allah ba. Ko ba ku isa ku canza min halittar da Ubangiji ya min ba kuma ina da kyau nawa daidai nawa mustaqatin daidai gwargwadon wanda Allah ya umarci da zan yi. Dawa ku mutane ba ku isa ku wai sa min wai in ji cewa wai ni mummuna ba ce. Yawwa. Ku kare min kallo sosai ku ga mace ce san kowa kin wanda ya rasa. Ni wallahi ku mazan nan ba ko a kafa ka daura min ku wallahi kokari zan yi na yanke ne saboda ban ga me zan da ku ba. Kowanne kugu kamar figi zura, shege kugu kamar karan gidan tarihi me zan yi da ku. Ko a kafa ka daura min ku yankewa zan yi ne. Ba ni da lokacin ku wallahi I have no time for you. Ba ni da lokacin ku garori. Ku ba ku da wani aiki sai tanka ni baki na fuska ta ido na shi wannan bakin na kiss ne. Kuma kyau daidai gwargwado ina da ci ni wallahi ban ga muni na ba ku kuke ganin muni na yan balaja'u yan tarbatsula yan tashi ga masifa da bala'i ku da ba ku son ku gama da duniya lafiya tunda duk wanda zai na tanka wani wallahi bai da bukatar gama da duniya lafiya saboda wallahi ba ku mata ba sai Allah ya canza muku halittar ku yawwa me wannan kayan fulani na ne